sifirta ka je ka duba bayanan sa kai bita ka gane shi ne ya zama abin fahimta ka da komai a gidan ka ya fahimta mai sai ya da shabu zai ga jarita ba mai musu sai da wanda ya makanta ba wanda zai ga sai da ya kurmuta tuta da zafin kaunar kai a sananta yau rijiyar soyayyar kana shige ta tura da bayyana launar ka mai da fanta sakin wutar soyayya ya kona fata da da samun ka bayani ne ya bauta da tunda ke kai na a gangare ta wadai kiyayya ta masa da ka shirka a rayuwa ta ilo muna da saita ka sa cikin masu yaban kai ka laita kowa ta kama mazajen ka ka sake ta inda ta shiga ba wanda ke gane ta Sama kamar ta sace ce hikima ne yawan fahimta dole rawa mai juri maza da mata na samu sirrin kaunar da ba kamar ta mutane mai zambara ya ziyata yana da sunan mabiyansa ya walita ɗarin gidan ka sai ta yana ganin ta yawan gari mai sa shi a mota sanya kaya a jaka sa cikinta da shehu shi ne injin da ke cikinta shi ne direban da ke ta sarrafinta ya zan yi gane shehu ta fahimta bayan gari mutum da ya rubuta bayan militan bayan da ya rubuta bayan jikin sarrafarin da ya kamata shiru kawai ta kama gane ribeta wallahi dan fairai shehu ba ya sata wallahi dan fairai shehu ba ya sata wallahi dan fairai shehu ba ya sata kudin juwa ya zai sarki ne ya barita amma a yau wasu sun ja ne ya barita amma a yau wasu sun ja ana ta furta wato a kan fairar hada halinta magayyata ne ba sa mabiyanta almajirin shewa san shi ne da sabita yakin ta farkin da garya ya barita yana saboda isar fadima da danta da sirkan ya kaboye a mai gidanta cikinta shiru ashe ba tsoro ba ne cikinta ina da kewa ga gaskiya mu binta a yana kokan ban samu bar biyanta ina da zamu iya shebu kar mu barta mu sai da sanya da sura mu sa cikinta mu daina jayayya mu bi magabata kana idan da fito babu mai tare ta in ka ga yiwa to bai haƙi ganinta wasu ka taimaki mai san kai a wahalata ka ba da sirri su tare kai da su Goshin da ba da bata, gaban muhalli na zama a bani mota, gaban wadanda sharar da za da wuta, ya fi wuta da biyayya ka da bishe ta, saboda audan da gaba na da biyu.